a sama mu tashi dangi na dubu nema mu tambayi baya fata alayin shara na fito da taken jama'a na dauri abinda ka ace za ka ɗauka shi lokaci baya duba doka mu tambayi baya fata alayin shara za biyo batukan jama'a na dauri abinda ka ace za ka ɗauka shi lokaci baya duba doka mu tambayi baya fata alayin shara za biyo batukan jama'a na dauri na yarda kai ne ke juya duk zamani gun kanar taho ne mara bibani sare ni shirka ko kauta hanyoyin kama buwaye ko damar ka hana ni sakan so a cikin zuciya ta sai ka ne na hasada ko da an dara ni rufin asiri ka hana ni roko ko da a tafiya ta zan furfi tsari abinda ka ace za ka ɗauka shi lokaci baya duba doka mu tambayi baya fata alayin shara za biyo batukan jama'a na dauri domin kwana gano zamani al'umma shi kadai suke so su yi wa burga mun ajiye addini mun aje al'ada mun fi sarrawa in an doka ganga abin kunya ne da na dube shi yan maza a yau mu ne ke da yanga gaji da kai ta makar zai rufe mu wai mun fi so ake mana take da kwari a zuciyata na gamsu na shaida damar da kai ishe ita za a yi wa bege a maddi doka Allah ya gafarta mai yayi shahara ta yi amma da goge ku duba shaktafar bangaren addini kiran shi baya yin zage-zage abinda kai shi za ya yi ishe ka don baka shuka tsaba ka girbi gari abinda ka ace za ka ɗauka shi lokaci baya duba doka mu tambayi baya fata alayin shara za biyo batukan jama'a na dauri abinda ka ace za ka ɗauka shi lokaci baya duba doka mu tambayi baya fata alayin shara za biyo batukan jama'a na dauri Malama Aminu Kano Allah gafarta mishi yayi shahara fannin kyautatawa mai martaba duba yar mai dabo wanda yayi mulki ba ta kurawa ina alasan nan ta yi zamani na shi yanzu ba shi yayo wucewa ina abin gawa duniyar nan manyan mu babu su yau sai yan tsirari abinda ka ace za ka ɗauka shi lokaci baya duba doka mu tambayi baya fata alayin shara za biyo batukan jama'a na dauri na nausa kai na ɗauki Mandela ya kyautata wa
a layin shahara zamiyo batukan jama'a na daure.